Shin kun shaida? Sanƙiran talakawa ke magana daga nan ƙungiyar sa-kai na Transparency and Accountability in Totality, masu bibiyan kuɗin gwamnati wato Follow Taxes. To jama'a barkanmu da warhaka, barkanku da samun damar sauraron wannan sabon shiri namu na Shin kun shaida, shiri na 6. Kuma kamar yadda muka muku alƙawari wancan sati cewa za mu ci gaba muku da ingantaccen sharhi game da kasafin kuɗi na gwamnatin tarayyar Najeriya na shekara ta 2021. Yau za ku ji jigajigan ayyukan da mutanen Arewa za su sa rai kuma su amfana da shi daga kasafin kuɗin. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, muna ƙara tunatar da jama'a cewa muna shelanta muku waɗannan bayanai ne domin mu tattauna su tare da ku, kuma mu yi amfani da su wajen tabbatar da cewa shugabanninmu suna amfani da kuɗaɗenmu ta yadda ya dace domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana. To madalla, a harkar sufurin jirgin ƙasa, gwamnatin na son kashe kuɗi da ya kai wa Naira 10,000,071 da Naira 10,150, wato Naira biliyan 71 da Naira miliyan 150 a matsayin cikon alkawarinta don ƙarike aikin jirgin ƙasa a faɗin ƙasa. Amma daga cikin manya-manyan ayyukan da zai amfani Arewa a cikin wannan kuɗi su ne jirgin ƙasan da zai tashi daga Port Harcourt zuwa garin Maiduguri, sai kuma ƙarike aikin kan jirgin da ya taso daga Lagos ya cimma Ibadan, wanda yanzu kuma za a yi shi daga Ibadan zuwa garin Kano, da kuma fara aikin jirgin ƙasa wanda zai tashi daga garin Kano ya cimma Katsina, ya ƙara Kajibiya, ya tsaya a Maraɗi a jamhuriyar Nijar. A fannin wutar lantarki kuwa, gwamnatin za ta kashe kuɗi wanda ya kai wa Naira biliyan 1 da Naira miliyan 300 domin samar da wuta a manya-manyan jami'o'in gwamnatin tarayya da ke ƙasar nan. Haka kuma, gwamnatin za ta biya kuɗi da ya kai wa Naira biliyan 160 da miliyan 830 a matsayin cikon alkawarinta akan ayyukan haɗaka na wuta wanda za a yi a Zungeru a Abuja, da kuma ɗaukan wannan wuta zuwa haɗakan wuta wato National Grid. Haka kuma gwamnatin za ta biya kuɗi da ya kai wa Naira miliyan 200 domin aikin wuta na Mambila. Haka kuma za ta kashe kuɗi da ya kai wa Naira miliyan 717 domin yin tashan wuta a Gaidam a jihar Yobe. Haka kuma gwamnatin za ta kashe kuɗi da ya kai wa Naira miliyan 609 domin gina gurin samar da wuta na gas a jihar Kaduna. To fannin wuta kenan. A fannin gidaje kuwa, gwamnatin ta ware kuɗi da ya kai wa har Naira biliyan 10 domin gina gidaje ga ƙananan ma'aikata a duka jihohi 36 na ƙasar nan. A fannin lafiya kuwa, gwamnatin ta ware kuɗi da ya kai wa Naira biliyan 35 da Naira miliyan 30 domin tallafawa gajiyayyu da marasa galihu domin samun ingantaccen lafiya kyauta. Akan wannan kuma, zan zo muku da bayani na musamman a shiri mai zuwa. Haka kuma gwamnatin ta ware kuɗi da ya kai wa Naira biliyan 45 da miliyan 190 domin samar da rigakafi wanda ake yi kyauta. Haka kuma ta ware kuɗi da ya kai wa Naira biliyan 400 domin ayyuka kamar ciyar da yara abinci da ake yi kyauta a makarantu, da kuma taimakawa da ake yi domin kama sana'a, da irin ayyuka kamar su Empower, da kuma kuɗi da ake badawa kyauta ga mata da gajiyayyu da ma sauransu. Kar ku manta, in kuka bi shafinmu mai suna Shin kun shaida a manhajar Instagram, Facebook da Twitter, za ku ga ƙarin bayanai da kuma sauran ayyukan ma da gwamnatin ta ce za su yi wanda zai amfana al'umman Arewa. Kuma za ku iya saukar da wannan shirin da ma shirye-shiryenmu na baya a wayoyinku na hannu daga SoundCloud ko YouTube a shafinmu mai suna Shin kun shaida. To daga nan za mu ja labulen shirin, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, inda za mu muku bayani akan jigajigan ayyukan da mutanen Arewa za su daɗa amfana da shi, amma kuma ta fannin ilimi, tsaro, madatsar ruwa, titika da ma sauransu. Mu uni lafiya. Amma jama'a, shin kun shaida?